Ya sunanka? Sunana Dauda Adamu wanda aka fi sani da Rarara. Yaushe ka fara yin waka? Na fara waka ina ganin shekara 14 kenan ko 15. Yasa kake yi wa Buhari waka? Dalilin da nake ma yasa nake ma shugaban kasa Muhammadu Buhari waka abu ɗaya ne ko biyu. Muna sauraron ka, wani dalili ne? Tun da nake dan karami Buhari ne mai gaskiya. Har yanzu ba a ce min daga Buhari hewa ne. Mai gaskiya dokin karfe kenan. Waƙoƙi nawa kai masa? Na yi wa Buhari waka ta kai 66. Wani kira za ka yi wa jama'a? Idan Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, me zai faru? In tuni za a bi, za a yi shawara da ni. To me za ka ce? Akwai bukata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5. Kai yaushe za ka zama wise ne? Yaushe za ka waye? Kutume lese duk wahalan nan da muka sha. Da an samu wani an ce a ga kishiyar Buhari. Wallahi da yanzu na kama wancan layin. Bosho, kana so Buhari ya koma mulkin kasar nan? Wannan lambar aka buga yanzu ba ta aiki yanzu. A buga a saki dubawa. Allah.